Maganar fatattakar Tinubu daga shugabancin Najeriya ta ɗauki zafi. 'Yan Najeriya a wannan karan sun ɗauki zafi, sun ce ko ana ha maza ha mata sai sun fatattaki Tinubu sun kore shi daga shugabancin ƙasar, inda a yanzu haka ana shirin yin gagarumar zanga-zanga a duk faɗin ƙasar, wadda a tarihin ƙasar ba a taɓa yin irin ta ba. Wannan shine karo na farko da 'yan Najeriya suka kai makwarar fusata. Ni fa idan ka banni zan iya ce maka da yawa daga shugabanninmu na wannan ƙasa tamu mai albarka ba su yadda za a tashi kiyama ba. Batun zanga-zanga dai ba fasawa za a yi ba. Ba ma goyon bayan zanga-zanga. Duk malamin da ya fito ya ce a hana matasa su fito da zanga-zanga, zanga-zangar da dokar Najeriya ta amince da ita ta lumana. Duk malamin da ya zo ya hana wannan, to ina rantse muku da Allah baya cikin wannan wahalar da kuke ciki, kar ku saurare. Kowane ne, ko malami na ne. Malaman mu sai dai ku ya guri, ba mu taba saba muku ba, kuka ce mu yi muslim ticket muka yi saboda yadda da ku da muka yi. Amma bai kamata a halin yanzu kuna fitowa kuna nuna mana cewa zanga-zanga babu ita addini ba. Duk malamin da ice zanga-zanga haramun ce ya zo ya gaya mana inda demokaradiyyar ta zama halal. Idan ka san cewa wannan matsalar ta tsadar rayuwa tana taɓa ka kuma tana damun ka, to ya kamata mu fito mu zanga-zanga akai. Kar wani malamin addini ya hana hukwata yancin. Idan ka san zaka iya fitowa, kawai ka faɗa mana cewa zaka iya fitowa, kuma za mu fara daga ranar, sannan za mu yi kwana 10 muna fitowa, kuma za mu rufe iyakoki. Iya asibiti kaɗai ne za mu yadda a tafi. Wasu na ganin ana ta zanga-zanga a Kenya, ana ta ƙone-ƙone, ba mai ƙone gidansu sai wawa. Ya mala, yanzu fa duk abin da za ku faɗa ba za mu jira. A zahirin gaskiya dai a Najeriya, tura ta kai bango, ta ma wuce bangon, ta fasa bangon, ta bullo ta bayansa. Haƙurin matasa a Najeriya a halin yanzu ya riga kuma ya ƙare, inda kusan kowa ya sha alwashin cewa zai fito wannan gagarumar zanga-zanga domin dai a yi ta ƙare. Wannan fusatar kuma ta matasan ta biyo bayan halin da ake ciki a ƙasar a halin yanzu, wanda kuncin rayuwar da ake sha a Najeriya a yanzu ba zai faɗi ba, ba zai misalti ba sai wanda ya gani. Kawai shugabannin ƙasar suna raba kuɗin ƙasar ne a tsakaninsu, shi kuma talakan ƙasar yana ji yana gani, yunwa tana kashe shi. A halin yanzu a Najeriya, in dai har baka da kuɗi, idan tsautsayi ya sa ka faɗa rashin lafiya aka kai ka asibiti, to sai fa ka gane kuranka. Shi yasa masu shugabannin idan suna rashin lafiya ba ma sa tsayawa a Najeriya. Hawa jirgi suke su haura ƙasashen waje domin a duba lafiyarsu, ko da ma a ce rashin lafiyar da suke yi ɗin bata kai ta kawo ba. Makaranta a Najeriya sai kana da kuɗi, kai da 'ya'yanka za ku samu ingantaccen ilimi. Baya ga wannan kuma, shi kanshi tsaron rayuka ya zama na siyarwa. Idan kana da kuɗi, za ka iya ɗauko hayar jami'an tsaro su ringa gadonka da kai da iyalanka. Amma idan baka da kuɗi, sai a sace ka ma ko a garkuwa da kai, kuma ba wanda ya sani. Idan ma kuma an sani ɗin, ba abin da za a yi a kai domin a kubutar da kai, saboda kai talaka ne. Maganar wutan NEPA kuwa a Najeriya, 'yan siyasa sun yi tatsuniya akan wannan magana har sun gaji. Babu maganar wutan NEPA, dama kuma shi ma sauro hakan yake so, baya son haske. Don haka sai sauraye su same ka, su tarfa ka, su sha jinin ka yanda ransu yake so. Daga ƙarshe kuma su zuba maka malaria, wato zazzabin cizon sauro. Daga nan kuma sai a kinkime ka a ranga-ranga zuwa asibiti. Su kuma likitoci su yi maka rashin mutuncin da zaka ji, dama ba a kai ka asibitin ba. Idan kuma aka gangaro a Najeriya zuwa maganar tsada na kayan abinci da kayan masarufi, wannan kuma sai dai a ce ƙurunƙus, domin kuwa tsananin tsadar da kaya suka yi a Najeriya ya fi ƙarfin a ce tashin gauran zabi. Ga talaka ba shi da kuɗi, ga kuma kayan masarufi, kayan amfani sun ninninka tsada ninkin ba ninkin. Duk waɗannan matsalolin na Najeriya da muka faɗa mun faɗe su ne a takaicen takaicewa. To wannan ne da yasa talakawan Najeriya suka ce sun gaji, kuma ko kaɗan ba za su iya ci gaba da tafiya a haka ba. Don haka dole ne su fito gagarumar zanga-zanga a duk faɗin ƙasar, ba wai iya wasu jihohi kaɗai ba, magana ake ta Najeriya baki ɗaya. Kafin mu ɗora a labarin, fitaccen malamin addini marigayi Sheikh Albani Zaria ya faɗi wata muhimmiyar magana akan matasan Najeriya tun kafin rasuwarsa. Bar ku ji abin da ya faɗa. Amma ba za ku iya ba, kuna tsoron mutuwa. Mutuwan nan da kuke tsoro ita su Sardauna suka yadda suka karɓa
suka kare muku mutunci, ku kuma yanzu ba za ku yarda ku mutu ba saboda 'yan baya. Haka za ku zauna cikin kaskanci da wulakanci. Dan su waɗannan sun sha alwashin zalunci, sun ce sun zuba kuɗinsu ne sun kafa zalunci, kuma ku kuma kun ce sai an yi adalci. To ita dai wannan gagarumar zanga-zanga ta duk faɗin Najeriya baki ɗaya an shirya yin ta ne a ƙarshen wannan watan da muke ciki na Julai, wato 29 ga watan, inda za a ɗauki tsawon kwanaki 9 zuwa 10 ana yi. Sai dai wasu daga cikin malaman addini sun kafa sun tsare akan cewa kwata-kwata wannan zanga-zanga da ake magana bata dace ba. Amma dai matasa da dama sun mayar da zazzafan martani akan wannan magana ta malamai. Daga ciki ga martanin Abu Salama zuwa ga malaman. Wannan bidiyon baya buƙatar yayi tsayi, magana ce a gurguje. A gaskiyar lamari, duk malamin da ya fito ya ce a hana matasa su fito da zanga-zanga, zanga-zangar da dokar Najeriya ta amince da ita ta lumana, duk malamin da ya zo ya hana wannan, to ina rantse muku da Allah baya cikin wannan wahalar da kuke ciki. Kar ku saurare, kowane ne, ko malami na ne, duk malamin da ya hana ku wannan zanga-zangar da ake shiri, sai ku yi abin da shugabanni za su gane halin da kuke ciki, ku nuna kun gaji. Ba zanga-zanga ta ta'addanci ba, ta lumana wacce constitution yadda da ita. Wani malami ya zo ya hana ka, ina ƙara rantsewa baya cikin wannan ƙalubalen da kake cewa masara ta tunkari buhu 100,000, buhun masara naira 100,000. Da hannuna na sai taki naira 49,000 a satin nan, buhu ɗaya 49,000. Ka ji yanzu taki ne ya koma matsayin masara na da. Yanzu yau din nan kan na bidiyon nan akwai wanda ya gaya min takin ya ƙara kuɗi. ‘Yan uwa ku sani, da kakar da ta wuce, da kaka ta zo, an sai da masara 30,000, 27,000. To duk kakar da ta wuce kaga an sai da masara 30,000, amma a daidai watan August ɗin nan da muke tinkara, kaga masara ta kai 100,000. Daga kaka zuwa August, dama yanzu ne lokacin tsadarta, ta kai 100. Kuma yanzu muna sayan taki 50,000. To kaga it means wannan kakar da zamu zo, masara in ta yi sauki ta fito a 50,000, ba za ta fito a 30,000 ba, a 50,000 za ta fito. Idan masara ta fito a 50,000 da kaka, to in irin wannan watan na Julai da muke ciki ya zagayo, na rantse da Allah sai an sai da masara 150,000. Naira 150,000 za a sai da masara in ta yi sauki, domin ka je ka lissafa daga 30,000 ta koma 100,000 yanzu. Ka ga sau uku talinka. To in wannan kakar kuma manomi ya sai taki yanzu 50,000, to yanzu wannan kakas a 50 za ta fito ko 60. In ta fito a 50 ko sau ukun talinka ba ta ƙara ba, 150,000 kenan. Talaka ba zai iya ba. Ba mu ce a yi rigima, ba mu ce a yi ta'addanci ba. Na gani Allah ya ƙara daura lafiya. Daurawa yana cewa baya goyon bayan zanga-zanga, saboda ƙarshen zanga-zanga wasu za su yi amfani da wannan damar su kwace zanga-zanga su isar da bukatunsu. Wannan matsalar gwamnati ce. Mu ne za mu yi zanga-zanga wata doka ta amince, wanda zai abin da doka bata amince ba, ba mu hana gwamnati ta hukunta shi ba. Na ɗaya kenan, yan kidnapping da suke sace mu, suke kashe mu, mu muka bude musu kofa. Duk ɗan ta'addar da ya gada ta'addanci a ƙasar nan, kofa abu ita ke je ta'addancinsa, gwamnati ta kyale shi. Ba sai an yi zanga-zanga ba, in an zo a yi ta'addanci, yan Boko Haram mu muka zanga-zanga suka samu kofar Boko Haram. Kuma Daulawa ya ce, ta wannan kofar ake iya samun dama a juyin mulki. Yo inda mun san in mun yi zanga-zanga za a juyin mulkin, za mu bari ma sai 10 ga watan, da ba za mu fita ba. Da mun san in mun yi zanga-zanga za a juyin mulkin, wallahi yau za mu fita. Kan wanda hana ku zanga-zanga ku ta lumana. Duk malamin da ana ka zanga-zangar lumana, in kana fasa da mambalin ka turo shi ƙasa. Ka turo shi ƙasa. Ba kuma ka kalli rigarsa da kyau baya cikin wannan wahalar. Ku yi zanga-zanga ta lumana, wata doka ta amince, a duk kukan talaka ba zai iya ba, wahala yake sha. Kudin ba na uwarsu bane, kudin mu ne. Suke rabawa, suke sayan jirgi, suke hawa mota, amma abincin da zamu ci kawai muke rigima akai. Mu ba mu ce su sai mana mota ba, ba mu ce jirgin mai yazo ba a canza mana ba, ba mu ce a sai mana jirgin ruwa ba. Kawai mu abin da muke cewa ai mana shine kawai abinci, abincin ma mun hakura da hinkafa, masara a babban za muke cewa su ba mu sun hana mu. Kuma ka sa wata babbar riga da katuwar mota, ka hau mun bari ka ce kan ni zanga-zanga. Me kake mana akai? Saboda amma a fahimci man kai baka cikin wahala. Kowa je zanga-zanga ta lumana, amma ba mu ce ai ta'addanci ba.